Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da duniyar mamaki. A yau za mu kawo muku yadda annobar Spanish flu ta yi barna a duniya shekara 100 da suka wuce. Cutar Spanish flu ta yi mummunan illa kan al'ummomi da dama. Hakan ya sa yakin duniya na farko ya daidaita. Shekara 100 da suka gabata ne, duniya ta yi fama da mummunar annobar cutar da ake kira Spanish flu. Wacce rahotanni suka ce ta kashe mutane miliyan 50 a duniya. Kamar yadda kuka ji, wannan cutar Spanish flu ta yi mummunan illa kan al'ummomi da dama a duniya, wanda hakan ya sa yakin duniya na farko ya daidaita. A lokacin da wannan cutar ta ɓarke a duniya, an yi amanna sai da kashi 3 cikin 4 na mutanen duniya suka kamu da wannan cuta. Sannan mutane miliyan 50 suka rasa rayukansu a duk duniya. Duk da cewa sunan cutar Spanish flu, amma ba daga ƙasar Spaniya ta samu suna ba. Wannan cutar ta samu wannan sunan ne saboda jaridar Spaniya ne suka fara rawaito labarin barkewar cutar. Wannan cutar ta shafi shekara 2 tana addabar duniya, tun daga shekara 1918 har zuwa 1920. A wannan lokacin, cutar ta shafi dukkan ƙasashen duniya, wanda suka hada da Najeriya. Spanish flu ita ce cutar da ta fara addabar duniya a tarihi. Kamar yadda muka sani, Professor Jeffrey ya kwashe shekaru yana bincike akan wannan cuta ta Spanish flu. Yanzu za ku ji ƙarin bayani daga bakin shi. The 1918 pandemic caused the global deaths of probably 50 and maybe up to 100 million people, making it the worst natural disaster in all of recorded human history. To amma me ya jaza wannan cutar a wannan lokacin? Saboda ko a lokacin ba a san daga inda cutar ta fara yaduwa ba. Yanzu za ku ji ƙarin bayani ta yadda alamomin cutar suke bayyana a wannan lokacin. Most people who had influenza in 1918 had a completely typical course of influenza, like you would see today. But in 1918, a really unusually high number of people ended up having very severe illness, meaning that they actually developed a pneumonia, an infection of their lungs, that started out as a viral pneumonia and then rapidly progressed in most cases to a secondary bacterial pneumonia. They had no way to treat the viral infection, they had no way to treat the secondary bacterial infections, so these people were just really left, in a sense, to suffer. And this process, from initial onset of infection to death by bacterial pneumonias, usually took around 10 or 11 days. Farfesa Abdulsalam Nasidi, tsohon shugaban yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya, wato NCDC, ya shaida wa gidan jaridar BBC cewa cutar Spanish flu ta shiga ƙasashe da dama a duniya, kuma ta shigo har Najeriya da ma arewa. A lokacin da annobar ta ɓarke a Najeriya, yawan mutanen Najeriya da suka kamu da wannan cutar sun haura mutane miliyan 8,600, sannan mutane miliyan 199,325 suka rasa rayukansu a Najeriya. Farfesa Nasiri ya ƙara da cewa a lokacin da cutar ta kai wata 6 tana addabar mutanen Najeriya, cutar ta yi ta yaduwa ne ta hanyar shiga da fita da ake yi tsakanin ƙasashe ta jirgin ruwa. Wannan shi ne ya zama abin da ya yi sanadin yaduwarta a duniya. A wannan lokacin, cutar Spanish flu ba ta kama yara, amma waɗanda take kama su ne suka kai ta daga shekara 20 zuwa shekara 67 zuwa 80. Kamar yadda za ku samu ƙarin bayani a wajen Dr. David Moore. The two things that were different in 1918 is the deaths in all those age groups were more than they had been in other pandemics that we had seen, and that there was a very high rate of death in people between the ages of 20 and 40, which had never been seen before and which had never been seen since.
Spanish flu tana kashe mutane ne kamar yadda coronavirus take kashe mutane, amma ita yanayin kamuwa da ita ne ya bambanta. Kamar yadda yake faruwa a wannan zamanin, a wannan lokacin an kulle makarantu, ma'aikatu, coci, kuma an hana mutane yawo a cikin gari. All the schools shut down, no lodge meetings were held, all churches closed. Rahotanni sun ce annobar Spanish flu ta kashe mutane 57,978 a jihar Kano. Jihar da yawan mutanenta sun kai miliyan 2,700,000 a wannan lokacin. Kamar yadda kuka gani, wannan su ne garurukan da suka kamu da wannan annobar a Najeriya, wanda suka hada da Lagos, Cutar, Benin, Calabar, Ogoja, Onob, Onisha, Owerri, Oyo da kuma Warri, Bauchi, Borno, Ilorin, Kano, Kwantagora, Muri, Nasarawa, Nupe, Sokoto, Yola, sannan da Zaria. A lokacin da wannan annobar ta addabi duniya, babu ci gaban kimiyya kamar wannan lokacin. A lokacin, abubuwan da suke da shi daga jarida sai rediyo. Wannan su ne hanyar sadarwar da ke da kwai a wannan lokacin. Don haka an sha wahala wajen daƙile cutar Spanish flu a duniya. Shekara 100 da suka wuce a baya, wannan ya faru a duniya. Yanzu kuma gashi duniya tana fama da cutar coronavirus. Shin tarihi ne ke neman maimaita kansa? Ko duk bayan shekara 100 duniya take fama da irin wannan cutar? A wannan lokacin shekara 100 da suka gabata, cutar Spanish flu ta dakatar da yakin duniya na farko. A wannan zamanin da muke ciki, kowa ya san zaluncin da ke addabar mutanen wannan duniyar. Shin wannan cutar ta COVID-19 za ta iya saka imani a zukatan shugabannin wannan zamanin? Kar ku manta, muna sauraron ra'ayoyinku. Ku danna mana like idan kun ji daɗin wannan bidiyon. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu kuma, na subscribe da alamar ƙararrawa. Kada ka bari a baka labari. Kasance da mu, duniyar mamaki.